Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes en direct depuis Abidjan. Si vous venez de nous retrouver. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa saman kan wannan tasha naku mai albarka Kokowa TV. Donc nous sommes en direct, muna en direct à Abidjan. Premier combat ne da za a fara tsakanin Zakiru Zakari da Labo Alain. Labo Alain ta Ivoire dan Côte d'Ivoire ne da in da yan Niger suna kokowa ko ina ne yana tare da su. Voilà, donc kun gani wannan shine combat na farko tsakanin Zakiru Zakari da Labo Alain. Donc le combat c'est parti, l'arbitre a donné le coup d'envoi. Kokowa tsakanin Zakiru Zakari da Labo Alain shine kokowa ta farko kun zo ku iske mu. Oga ita ce combat ta farko kenan. Zakiru Zakari da Labo Alain. Voilà. Labo Alain. In kuna da tambayoyi dukkan maganganun da gare ku kakko ya zike ko da a cikin ku tambayoyin ku a cikin commentaire muna ba ku amsa insha Allah. Muna ganin commentaire ɗin ku do abin da kuke so ku tambaye muna amsa muku. Voilà. Mon frère, non, s'il te plaît, je suis en direct, s'il te plaît. S'il te plaît. Non, tu me trouves, tu me dis désolé après. Non, c'est pas comme ça en fait, s'il te plaît. Là, tu es en train d'enregistrer, puis automatiquement tu me retrouves le moment. C'est pas ça, s'il te plaît. Oui, je ne peux pas changer de place. Je suis là en direct. Je me dis, c'est pas ça. Parce que les gens n'ont qu'à se respecter dans là. Oh, Zakir Yakada. Zakir Yaika. Zakir Yakada, Alain Labo. Voilà. Donc Zakir Zakari Yakada Labo Alain. Voilà. Non, il est compris. Ina ne wa ya ce yawo? Kudi ne ya ce zuba a saman Zakirwa. Kudi ne ya ce yawo wurin nan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai, a da rawa akwai kudi. La ilaha illallah. Akwai kudi. Kuna ga yadda ana ruwan kudi. La haula wala quwwata. Zakiru ya kai Zakiru. Zakiru ya kada. Kudi. Kuna lawo sanni. To. Lawali dan tambaye ya dauko Salai Dauda. Kokowa. Lawali dan tambaye da Salai Dauda. Karta Sankar ne. Karta Sankar ne. Karta Sankar ne. Salai Dauda dan tambaye su san jina ba yau ba.
A ba yau ba. Tun da ne suna kokowa. Salai Dauda, Lawali Audu, ne Lawali dan tambai. Da technician dan tambai. Wala Salai Dauda ne yazo ya sama dan tambai wani abu. Wala. Yes. C'est le seul à me décourager. Je ne prends juste 2 minutes de vie. Faut l'écouter. Bah écoute, ce que tu as pris dans ma vidéo là, il faut supprimer ça. Il faut supprimer ça. Sinon, si on voit ça sur la toile là, je vais te traiter en justice. Arbitre, vous avez on attend le coup d'envoi de l'arbitre. Lawali dan tambaye Salai Dauda. C'est parti. La faute. Voilà, kullum Salai Dauda Lawali dan tambaye ne ce cikin waje. Irgole Salai Dauda da Lawali dan tambaye combat hinkanta, gurge hinkanta. Voilà, kokowa na hui, c'est le deuxième combat si vous venez nous trouver. In kun zo su combat wanga ita ce ta biyu tsakanin Salai Dauda da Lawali dan tambaye. Combat ta farko ita ce waga tsakanin Zakiru Zakari da Alain. Su ne Zakiru ya kada. Sannan Zakiru shi ya ke kar da final. Yanzu muna kokowa tsakanin Salai Dauda Lawali dan tambaye kokowa ta hui. Masha Allah. Allah ya ba mai rabo sawa. Na ga muku tun da warko kar ta san kar ne. Duka yan kokowa ba na yan kokowa yanzu bane. Sun dade suna kokowa. Ala, sun dade suna kokowa ba yau sun kawar kokowa ba. Kun san juna. Kar ta san karna, hari ta san hari. Ala, Salai ne su kadan. Salai ya sa su ka la ilaha illallah wa rasulullah. La ilaha illallah Lawali technician. Lawali dan tambaye technician wallahi Allah. Kaga yanda ya so ya wuce da Salai Dauda. Salai barka. Wallahi Salai barka. Salai barka wa da kaga mun technical Lawali dan tambaye. La ilaha illallah wa rasulullah. La ilaha illallah wa kai. Mutanen Yamai to barkan mu da sallah, barka kur sallah. Ukayyashi. Na ran goma sai goga da kai sai barkan da jiri bayan ramalanan ai mun aikin gawara adalla to kokowa ce ta biyu wanga shine kokowa ta biyu tsakanin Salai Dauda da Lawali dan tambayi kokowa ta farko ta hada Zakiru Zakari da Alain Zakiru ya kada insha Allah
Non, toi qui dis il y a du monde là, il faut être là pour savoir. Il y a plus de 50 000 personnes dans la rue là. Oh, 50 000 personnes, voilà, il y a du monde, tellement du monde. Bueno, wallahi, akwai jama'a mutane. Wallahi. En Niger rusuna nan. En Niger rusuna nan mun haɗu. Mun zo muna sallah, muna barka mu sallah wali foni gane. Irgo ki jingare bani. Nigeria don kulkir gorgo kuma kani cikin farin ciki muke. Mai girma mai daraja General Darme Abdurrahman Chani millionaire mutir bai. Ala General Chani General Darme Abdurrahman Chani shine yace mu ya wannan muka ga dama irin mutir bai. Voilà. Irmo Neo Kokowa TV. Président ça va. Président colonel-major. Le colonel-major Abdurrahman Jibo depuis Niamey, le ministre de la Jeunesse, des Arts et des Sports. Oh, Saleh La ilaha illallah. Akoma. Lawali technique. Billah allazi Allah. Lawali technique. Yakata kai. Saleh ya gaji. Sun gaji. Quelqu'un va tomber. Oh, arbitre et Aseras. Amba Soutou. Voilà. Comment est-ce que le girma colonel-major Abdurrahman Jibo, ministre de la Jeunesse, des Arts, des Sports, nous sommes irim terbayi, nous kulkan murgego, irim koki dengaran shara mukuna. Nigeri zai irgo farin ciki irgo makani. Yo irbine go faraha. Aramuka arag ba aram mudine o matkan Nigeri zai go faraha go makani. Ingai labo du burcin tare. Irko mu konda yasere gina, irko mirno lakkal kana daga hambani. Irko mir labo no lakkal kana Allah ya bamu zaman lafiya. Allah ya bamu hadin kai shine muke fata shine muke fata hadin kai muke nema ma yan kasan mu duk inda suke yan kasan mu muna roƙon Allah ya ba su zaman lafiya. Merci. Non, c'est comme ça. Non, ça ne travaille pas comme ça. Si la prise est belle, Oui, Moussa Ouba, merci beaucoup. Merci. Un dédicace spécial à El Raz Le Venin depuis Dosso. Voilà. Nous sommes avec nous. Il y a ce que tu es avec moi. El Raz Le Venin. Voilà. Tu fais partie des grands abonnés de la page Kokowa TV. Merci à toi. Chafa, merci beaucoup vraiment. Le Karam Maloum du Niger, merci. Chafa Faramani, Wonko Malik, Bilal Moussa, Estman, Sania Amatou. Chapeau à vous. Merci beaucoup. Il faut partager pour que vos autres frères aussi puissent voir la vidéo. Quelqu'un a dit un vrai Zerma en commentaire. Donc je ne veux plus faire Aoussa ou bien Zerma. Je veux parler français comme cela. Celui qui n'attend pas, ça va son problème. Ou bien on fait comme ça. Voilà, je vous lis maintenant. Vas-y, posez vos questions, je vais répondre pour vous. Voilà, on est rentré. C'est le deuxième combat, toujours Saleh Daouda Lawali Dantambay. Donc, vous connaissez Saleh. Saleh fait partie des lutteurs les plus forts du Niger. Lawali Dantambay aussi, le lutteur le plus technique. Madalla. Kamar yadda na gaya muku Saleh Daouda yana daga cikin 'yan kokowar Niger masu karhi sosai. Su kuma Lawali Dantambay an san shi da fasiha ko menene ana cewa technique. Lawali Dantambay technique ne gare shi. Merci beaucoup. Ina gode muku. Ku partager dai wasu kun su kalla. Musto Yaro. Merci beaucoup. Voilà. Wani Aminu Ibrahim ne baya can. Da Tahir Mai Lele, Nura Hassan, Zakir Zakari, Muhammadu Kadade, Shaibu menene sunan shi ma, da Aibo Hassan, ina gani Tahir Karko, da Muje Usman, Siraji Tahiru,
To Abba Ibrahim sarki shi ma gashi nan amma ba kokowa shike ba. Sarki shi na amma bai nan kokowa gashi nan zamne il est avec nous. Mais il n'est pas venu pour lutter. Il est champion du Niger, il est là pour accompagner ses frères. Yana nan ne don ya goya ma ƴan uwan shi baya da suke kokowa. Kusa an ce sarki inda duka abokan shi sarki ma yana tare da su. Shine sarauta. Shine sarauta. Yanda mutanen ka suke kana gare nugoyi bande. Ngono to bon kontare. Abba Ibrahim agoneo akadun gi chalai dizuka agoyi bande gi wali foni gine gi gakshine. Bon kontare ngono madalla. To also da yirgo gurje in kantara salai dauda an gande lawali dan tambayi gamara. Insha Allah. Allahu akbar lawal dan tambayi furo ya shiga salai da hau la ilaha fata hey salai go ce cikin furfa hey la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha hey salai no go furfa wallahi salai no go furo wallahi salai go furo Allahu akbar non deuxième combat ne c'est le deuxième combat na wuce ko ta wuce salai ya shiga amma lawal technique wallahi lawal ta sun gaji ya bakar Muhammad ba mu suri salan sun gaji an ba lawali dan tambaya barti sama na gudu zuwa wajen buhu an ba lawali a barti sama na gudu zuwa kai jaye Husaini da Libi ina maika maka gaisuwa ta fatan alheri zuwa ga 'yan Niger duka ma zamanin Libya muna gaida ku muna daga muku hannu da fatan an yi sallah laya an sharuwa laya to Allah ya gwada muna bara walifa ne gine shekara mai zuwa mu sallah kuma mu zo kuma muna tare merci voilà toute la diaspora du Niger au Libye salut big up à vous. Wallahi Allah salai lawali yana so ya ma mu wani mugun kokowa lawali ya dama lawali ya kada lawali salai zai lawali dan tambaya kada salai lawali azancin kokowa billahi allazi lawali technique lawali ya gaji na bari yana zakwa lawali technique billahi allazi la ilaha illa huwa technique lawali dan tambaya technique ya gaji ne sala ya gaji Abdullahi Mahmud merci mun yi sallah laya to alhamdulillah mun yi sallah laya yan Niger ruwan da kuke muna muku barka da wannan sallah Allah ya gwada muna sallah mai zakwa insha Allah fatan alheri zuwa gare ku duk da kuke Niger ba manta da wanda suke Saudiya to Abdulsalam Sumaila ya shiga Abdulsalam Sumaila da shi da Mudi Usman ya kata wallahi Allah ko kowa kai an Niger ina to a ce kura ko diware yau billahi allazi la ilaha illa huwa Abdulsalam Sumaila da Mudi Usman ya kata kaicho Abdulsalam Sumaila da Mudi Usman mai koloran barka da sallah Sani Adam warsi Maman Bukar Rabi Tripoli ina muku fatan alheri zuwa gare ku daga Tripoli Ibrahim Umaru ɗan Niger duka inda kuce muna gaida ku ballantana ku da ce
Libya mutanen Libya muna gaida ku yan Niger Allah ya ba ku zaman lafiya Allah ya ba ku abin da kuke nema da fatan kun yi sallah lafiya ina daga muku hannu in kun yi sallah ku bari mu ma mu yi sallah insha Allah kai Abdulsalam aba kai muri no goce cikin fura Abdulsalam ra muri ne ce shiga neman shiga ci Abdulsalam muri ne ce shiga neman wallahi Allah muji ma ajancin kokowa gare shi Abdulsalam ya kama Abdulsalam ya darma Abdulsalam tunani Abdulsalam ya tada Abdulsalam duca bufu sun kai bufu Ibrahim Yusuf daga Cameroon kai ko ina yan uwanmu suna nan ashe Cameroon daga Duwala ko Allah ya baku kai mudi duwa Abdulsalam gawu wallahi Abdulsalam kari la ila mudi ya kada la ilaha illallah mudi asma ya kada Abdulsalam Abdulsalam Soumaila wallahi c'est comme ça ils sont contents c'est leur leader c'est comme ça ils vont soutenir Mudi Asman ya kada Abdulsalam Soumaila Voilà, Mudi Asman ya kada Abdulsalam Soumaila Mudi na goya muku shi ma Mudi dan kokowa ne da Doso na jin shi c'est la relève de Isaka malgré que les sabres passés Mudi Asman bai zo ba kokowa bana a Doso ta ciya mishi amma Mudi dan kokowa ne in kun kalle kokowa ta kobi a Doso ta ciya mishi ne ko kadan kokowa ta ciya amma yanzu kun gani inda kada Abdulsalam Soumaila Mudi akwai azancin kokowa da su gurja wangiya no fa ma ina no ta Isaka wani relevo gurja su da su bare ma faida wani da kun gani an wanda alburgezi madalla Aminu Ibrahim sun shigo da shi da wane ne wanga kai wane ne wanga wane shagowa to sun ce ma abun shago ni ban san shi ba sunan shi shago da Aminu Ibrahim wala Aminu Ibrahim da shago Musa Hassan shago wala Aminu Ibrahim ne da kokowa ta uku ko ta hudu Aminu Ibrahim da shi da Musa Hassan wala ko sai list la ci ma ba sa sai list kan cina kana nan ne kula ne kamar tuwa da suka yi adres Aminu Ibrahim Santir Rouge Musa Santir Vert Allah ya ba mu rabo sa kai Aminu Ibrahim ba karamin dan kokowa ce ba okay wai hawo ya kalla an direct kana ma ya kallo yana shi na to an Musa ya kata la ilaha illallah karta sakkar ari ta san ari kura ta sakkada Aminu Ibrahim Ibrahim il est depuis Italie bonsoir depuis Italie vous avez bien fêté. Bonne fête à vous, à toute la diaspora du Niger, à l'Italie. Je vous salue. Voilà, je suis au garde-vous. Depuis l'Italie. Merci beaucoup à tous les Nigériens qui sont à la diaspora pour chercher leur guerre. Qu'Allah vous accompagne, qu'Allah vous protège partout où vous êtes. Et voilà. Mukoma Hausa, Mukoma Gida. Et voilà. Mun koma gida zai ce a Niger duk inda kuke zamne duk inda kuke daga Libya, Cameroon, Italy, Cote d'Ivoire ina Allah ya tsare ku Allah ya ba ku abin da kuke nema
da fatan kun yi sallah lahiya. Merci da kuna tare da mu kuna kallon mu kuna jin daɗi kuma da fatan kuma kuna jin daɗi. Merci. Donc nous sommes en direct depuis Palais des Sports Trècheville à Abidjan pour la première édition de la Coupe Alhaji Ahmad Umaru Mai Nasara. Donc nous sommes en 4e combat qui s'oppose entre Aminu Ibrahim et j'ai oublié son nom. Voilà. Ah Aminu Kari, la ilaha, Aminu kare kaka, Aminu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aminu ya kara. Aminu Ibrahim Kari. Abu Salam barka da yamma. Aminu Kari la ilaha illallah. Aminu Ibrahim Kari, mugun kari ga yaro. Barka, mugun kari ga yaro na wallahi Allah. Aminu Ibrahim. Mugun kari ga shi. Ya koma kawo yace. Aminu Ibrahim mugun kari da aka da kai shi. Yace yazo. Ya baka ne shi. Ba ce. Baka ne shi. Ba ce. Ayna da gaskiya mun yi sai. Dai ba gaskiya. Mutal gida ne ya mutu. Ya yi da shari'a. Ko shi ne. To, Tahiru Mai Lele shine da wane ne? Bala wanga na san shi wallahi dan zandar. Shafiu. Tahiru Mai Lele, Tawa. Adarawa, mutanen Tawa, ga munan muna babban birnin Abidjan. Ga yayin kokowan kunan ya shigo Tahiru Mai Lele. No, kama ba wannan Japelle Adarawa kwa. San da yana nan kwa Adarawa. Har yanzu ba san da yana nan ba. Mutanen Tawan nan ba san da yana nan har yanzu. Saboda ban gane su ba. Alhaji ile ina ya kana ne. Kai Mai Lele, kari. Ina Alhaji Mai Lele kari. Mai Lele kari. La ilaha illallah. Wala hawla. Mai Lele kari. Illa Allah. Illa Allah la ilaha illa huwa Mai Lele kari gare shi Allah falai. Mu kari gare shi yaro. Depuis Algérie, Sachi Bauchi. Merci beaucoup. Merci. Wallahi nace muku Mai Lele ga kari gare shi. Mugun kari gare shi. Mai Lele ne. Wallahi. Mugun kari gare shi. Allah. Kai wace zaka? Allah mu ne. Billahi. Allah. Abdul Salam wallahi muji Asuma ya kara shi. Sai muji ki la terrasse hein. Donc un coup iske mu muna en direct sama Cocoa TV depuis Abidjan Trècheville, Palais des Sports. Voilà, pour la première édition de la Coupe AOM, Alhaji Ahmad Umaru Mai Nasara. Voilà, nous sommes au 6e combat. Combat va s'opposer Tahiru Mai Kalgo Commando et Rabé Umaru. Rabé Umaru, Hadi Abdou. Kun sani shi da Hadi Abdou. Voilà, Hadi Abdou kun san shi shine Rabé Umaru. Shi da Tahiru Kalgo. Adarawa sun yi kaman ba su ba. Yanzu sabaro Adarawa kun yi kaman ba ku. To Adarawa da a nan birnin Abidjan a yanzu ban gane su ba. Ku gaya musu Cocoa TV bai gane su ba yanzu. Alhaji ila da hayya kare da kai. Kuma an ce min akwai Adarawa a Cote d'Ivoire. Da gaske ne ko? Ni ban yarda ba. Wala Tahiru Kalgo Commando, Rabé Umaru. Sun gaida juna. An busa. Shaidan ya busa. To, albidir ya busa. Albidir ta busa. Ya jiyan ya je yi. Abba Ibrahim. Wallahi Allah. Ya ce Abba ya zo su yi kokowa. Abba ya ce min sai shi sarki ne.
Yan ya ce yi. Ya ce Abba ya zo yi kokowa, Abba ya ce shi sarki ne bai kokowa. Gani, Melele ne ya ce Abba ya tashi ya zo. Abba ya ce mai no shi sarki ne. Ya ce shi sarki ne. Tsairu Melele ne ya kara sai ya je inda Abba Ibrahim ya ce ma Abba ya taso ya zo waje. Abba ya ce mai ni sarki ne. Ya ce mai ni sarki ne. Sarki ɗin Nijar. Ala sarki an kokowa kai. Rabu ka bori. Ka ya kara Melele. Ka ya kara shi. Lalas. Kai, Rabu ya same shi. A maida su albitu. Sai da buza albitu buza albitu. To kun dai gani ya kada ya je ya ce Abba ya taso ya kada ma Abba zuciya yanzu Abba ya taso Abba yanzu so ya ce ya kokowa kuma sai trota ya tada mishi zuciya Tsairu Melele ne ya kada ya je ya ce Abba ya taso ya zo hili Abba ya ce mai ni sarki ne ya ce ku je ku yi ni sarki ne wasa suke so na sani haka ne mana wasan ne mana duk wasan ne wannan ne da shi wane wanda ke taso su kuwa yanta wane Tsairu Melele wala ga Abba Ibrahim ne yana yawo ya so ya kokowa ana sai da shi aka ce kai Abba kai yar su kada ka kai ya doka ma ni live nake and direct nake yan Niger ne suke kalla da yan Libya da ko ina suna kalla Messi rabe kai wallahi rabe ya kokowa Abba zuciyar shi ya tashi wa. Kasan dan kokowa wannan ya ce ta jan nan da mushi ya tada ko da ake kokowa ci bai tube bai nan jin daɗi. Duk gashin shi ya tsaya amma ba a yanda zai yi. Wala Tahir Commando da shi da Rabe Umaru 6e combat. Voilà. Merci. Dogo bai ba, Aibo bai ba. Aibo Hassan bai ba kenan. Mamadou Olusseni depuis Espagne, merci. Vous êtes avec nous depuis Espagne, Italie, France, Paris, Nigeria, Abuja, Sénégal, Mauritanie, Yamoussoukro, Ghana, Togo, Burkina, Mali, Cameroun, Libye, Tripoli, Algérie. Kai ina da ina za a cira 'yan Nijar kuna ko ina. Da fatan kuna kallon kokowa kun yi sallah laya. Merci Adamu Asman depuis Niamey, merci à toi. Voilà. Voilà, an tsaida su aka ce su je su huta. Tahiru ta kalbo Commando Rabe Umaru sun yi kokowa gaskiya Rabe akwai azancin kokowa kai kyan yara kuma suna can
suna ta dokar juna suna kada la ilaha illallah kai za ka da so wallahi yaro zai kada so inna lillahi wa inna ilaihi kai ya gudu kai ya gudu kai dawo fage da Allah da annabi wannan so yaron nan sa sai gudu wannan so yana gudu ma yaro da Allah da annabi ina partage maliyan kai partage mutane suna yin kalla bari ma in ba ka an maida su ne an maida su yayi hannu ya ta bane kai wallahi rabe yana kokowa so wannan ya gudu yake ta yi wallahi waccan kokowar na yara so wannan ya sun gaji kai komando ya shiga sun gaji rabe ya shiga an kada so wannan wallahi kai rabe ya samu kawa ya saki sun gaji duka sun gaji ya ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sun gaji dan shi na aka ce queen sport wa he ko kowa za a zo a tudu rabe ya kama kai wallahi rabe yana shiga rabe yana kokari wai baba zai ti sama da tsar kaka a tsarin ga baba zai sama ne ko sale da lawan dan tambayi lawali ya kara lawali dan tambayi ya kada sale dauda ya su da nabai ya dan tambayi ne ya kada Alhaji ne bar su yakin su ese ne faire leur travail yakin su ne ba ku zo ku je Dubaru Musa inshallah cette coupe c'est pour deux autres. OK donc on va voir. Allah ba mai rabo sa. An maida su a ba da kartaro an ba da kartaro sai ko kwa zabe a barci sama ban gani wallahi ina kai na kai komando ya samka amma ban san ko yana ya doka shi ba kai wanga yan kokon sharare kai rabe ya wani yar kalgo ya kada komando ya kada rabe ya gaji tun gani
Zakiru no ga falia. Zakiru na mi suru burgeno. Oh Zakiru na se burgeno. No mandi ga ai wana no. Sako ba ga irto gurno ai bo Nigeria. Oh ana mi suru burgeno ya no kashi. Zakiru ya ce mai ya kuri. To Ali Yaro da shi da kuma ya sabe da wanga me suna shi Ali Yaro ne. Ne mai wanga me suna shi. Yo me ta wanga kullum yana ne. Yana da suna mai da ne kokowa sunan shi na kokowa. Ha? Sunan shi na kokowa. Finland, merci. Ita ce. Hai ina ne ka same ta? Nan ga dawo akwai. Wallahi ba sani 15 ko 10. 10 haka. Wallahi. Wani ki to ejo ta sai ko na 100. Ha? Bai zo da. Wanda ka bashi kudi. Wani gashi na. Shi ne. Mai ta ne masa ban ne. Ina da. Ya bi kamar Oliver ni ban san su wallahi ku ya kuri an ga wallahi gudan nan ni sani Ali Yaro nan ya mai shine ce kokari donc ai bodar ne komba ko ai bo ne komba na karshe ko ai bo Hassan da wane ne ba su ba Siraji na dosu guda ma bai ba Siraji Nura Hassan da shi da Aibo ne kenan Nura Hassan da Aibo ne za su yi wanga su kare ku ya kuri za ku gani komba mai kyau final avant final final avant mutane suna aba ku kare juna da Allah dare yayi mere ce yayi Artiste national, okay, international. Bueno, muji seri. Absalam Sumailako. Muje Kalash. Bala merci Sani Amadu. Asuman Bizo haka ne kai ne ka same shi. Bala Asuman Bizo ne da Ali Yaro nan ya mai. To. Asuman Bizo haka ya kada Ali Yaro. Ko dai buhu ne ko mai da su za yi ko Ali Yaro haka da. An kada Ali Yaro, Asuman Bizo haka da. Aibo Hassan ya kaca. Aibo Hassan shi ne mai lele. La final avant la finale. Mai lele. Okay. Kai, sun yi kama. Yi wanga an na gane shi kullum yin doka mai lele. Abdu Yakuba. Kashin dusa. Bai ya ina yaki ne. Kashin dusa. Aibo Hassan, la finale avant la finale. Aibo, le favori de la région de Minone Achicha, Marada, ba da wugaran ba. Kai, komi ya kuce ne, wallahi. Kai, Adarawa suna chale ni ne wallahi. Sun yi murayi na ne, dai shi ne kuna gani ina mantuwa. La capitale économique. Aibo bai da minti shegoni 6 ne. Shegoni 5. To, Aibo,
Aibo ya gama ne. Dama na gaya muku segondi shida ne. Aibo ya gama ne. Segondi shida ne na sani wannan kusan ne na sani. Allah. Wai Adarawa ko ba su nan ne wai. Da Allah. Ni ban ce ba ko su a Cote d'Ivoire. Gobira zalla ne a dukkan. Babu Adarawa a Cote d'Ivoire. Gobira zalla ne a dukkan. Saboda ban gane su ba. Saboda wanga kuku mai suna Alhaji Ahmadu Umar mai nasara ba adare na Alhaji Ahmadu Umar mai nasara da fatan kana jina ko kuma masu jini na su kai mishi sako wanda suke gani shi kai mishi dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare shi dubun fatan alheri zuwa gare shi Allah ya sa Allah ya bashi Allah ya kare shi Allah ya kare shi Allah ya kare mu Allah ya kare ɗan Nijar ruwan da suke merci donc kokowa ta yau ta kare gobe Allah ya kai mu inda za mu zo mu kawo muku demi final inshallah merci beaucoup merci Isa Yannick d'accord